Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A cikin wannan shirin namu ne muna tafa da jaruman masana'antar Kannywood kashi na biyu da Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su ko kuma ce suka haɗu da mummunar kaddara. Ku bi ma cikin wannan bidiyon domin jin su ɗaya bayan ɗaya da kuma jin irin abubuwan da suka faru da su da kuma jin ta yadda abin ya faru. Ga wanda ba su kalli kashi na farko ba, za ku iya duba kan wannan shafin namu domin ku ga wasu jaruman Kannywood da suka haɗu da jarrabawa kala daban-daban a wancan bidiyon, sannan kuma za ku iya kallon wannan faifan bidiyon daga farko har ƙarshe domin jin dukkanin abin da ya faru da su. Wayannan jarumai abubuwan da suka faru da su babu wanda zai so wannan abin ya faru da shi ko kuma su kansu su so abin ya ƙara faruwa da su. Don haka ku bi ma cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, amma kafin shirin namu ya ɗora, idan yau ka fara cin karo da wannan shafi namu mai suna Arewa Fact, kada ka manta ka danna subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin kasancewa mutum na farko da za a sanar da kai da zarar mun ɗora wani sabon shiri. Mun gode. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Daga cikin jaruman Kannywood da suka haɗu da mummunar ƙaddara akwai mawaƙi Nura M Inuwa. Abin da ya faru da shi ba wanda zai so wannan abin ya faru da shi, sannan kuma shi kansa ba zai so wannan abin ya ƙara faruwa da shi ba. Da yawan mutane sun san da cewa an watsa wa Nura M Inuwa acid, amma kuma ba su san abin da ya faru ba kafin a watsa masa acid din. Wannan bidiyon zai tabbatar muku da ainihin abin da ya faru da Nura M Inuwa tun daga farko har ƙarshe. Mawaƙi Nura M Inuwa a tun lokacin da ya fara harkar waƙa, mawaƙi ne wanda yake da hazaƙa da kuma ƙwazo da mai da hankali akan abin da yake yi. Nura M Inuwa ba iya masana'antar Kannywood kawai yake waƙa ta fim ba, ko a wancan lokacin Nura M Inuwa za ka iya zuwa wajen shi domin ya buga ma waƙa, kai da budurwarka ko kuma kai da mai ɗakinka. Nura M Inuwa a lokacin da ake dab da watsa masa acid, Allah subhanahu wata'ala ya haɗa shi da wani bawan Allah wanda wannan bawan Allah shi ne sila abin da ya faru da shi. Ga abin da ya faru da mawaƙin daki-daki har ta kai ga an watsa masa acid akan fuska. Nura M Inuwa ya bayyana cewa a lokacin da ake dab da watsa masa acid, wani bawan Allah ne ya kira shi ya bayyana mai cewa yana so za a yi masa waƙa. Ya zo daga Abuja, yanzu ya za a yi su samu su haɗu domin a ƙulla wannan deal ɗin, wato a ƙulla kasuwancin. Idan aka ƙulla kasuwancin zai ɗau wani abu ya bada, idan an kammala yin waƙar zai cika sauran kuɗin domin ya karɓi waƙar. Bawan Allah ya bayyana cewa budurwarsa ce ta nuna tana so a yi mata waƙa, kuma Nura M Inuwa ne kaɗai zai wannan waƙar. Wannan dalilin yasa Nura M Inuwa ya ji daɗi, ya yi appreciating wannan tayi da aka yi masa. A haka dai aka ci gaba da tattaunawa har ta kai ga wannan bawan Allah ya bayyana wa Nura M Inuwa gurin da yake, inda ya ce wa Nura M Inuwa yana wajen Sharaɗa Police Station. Don haka Nura M Inuwa ya zo ya same shi. A sanin da muka yi ko kuma ce a ka'ida, idan za ka je wajen wani celebrity ko kuma in wani celebrity ko wani sananne zai ma wani abu, za ka tashi ka je wajensa ne. Amma cikin ikon Allah da Allah subhanahu wata'ala ya kaddaro Nura M Inuwa nan abin da zai faru da shi a wannan ranar. Haka Nura M Inuwa ya tashi domin ya je ya haɗu da wannan client nashi, wato abokin cinikayya. Nura M Inuwa ya ce a lokacin da zai yi tafiyan nan ya kira dukkanin wayanda yake tafiya da su, wayansu ba ta shiga domin ya bayyana baya tafiya shi kaɗai. Amma kuma wannan lokacin ba wanda ya samu don number su ba ta shiga. Kai hatta mashin ɗin da zai tafi da shi ya ce ya buga shi ya ƙi tashi, sai ɗan acaɓa ya ɗauka. Ya ɗauki ɗan acaɓa sun tafi, sun je daidai gurin da aka kwatanta wa Nura M Inuwa ya je ya haɗu da wannan abokin cinikayyar. Bayan Nura ya ƙaraso wannan waje, mashin ɗin da yake kai ya fara sulo zai tsaya domin su haɗu da wanda za su yi magana. Kawai sai ji an watsa masa acid. Yana ji an watsa masa wannan abin, shi da ya san wani mummunan abu aka yi masa. Ba tare da ɓata lokaci bai ce wa ɗan acaɓan mu je kawai. Wannan magana da yi wa ɗan acaɓan ya mai amsa da cewa me yake faruwa, ya ƙara ce masa mu je kawai. Nan take wayanda suka watsa masa wannan abin, wato wayannan mugayen suka biyo su. Nura M Inuwa ya ce wa ɗan acaɓan mu je kawai. Ɗan acaɓan da ya sauri sai ya zo ya shiga police station ɗin da aka kwatanto inda Nura M Inuwa aka ce ya zo kusa da nan ya samu bawan Allah. Ya shiga cikin police station. Nura M Inuwa ya bayyana cewa daga nan kawai sai asibiti. Wannan shine ainihin abin da ya faru da mawaƙi Nura M Inuwa. Jarumi na gaba shine Babakar Kuzu. Da yawan ku kun san Babakar Kuzu domin tsohon jarumi ne a masana'antar Kannywood.
ya ba da tashi gudunmawar kwarai da gaske. Akwai kuma fina-finai da aka yi wanda za ku iya sanin fina-finan da yawa, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka haska fina-finan, ma'ana waɗanda suka ja ragamar fim ɗin. Domin kuwa sananne ne a masana'antar Kannywood, a kuma cikin fina-finai ma sananne ne. Babakar Kuzu ya kwashe tsawon lokaci na fama da rashin lafiya ba a sani ba, wanda har ta kai ga makanta. Domin akwai lokacin da aka fira da shi ce ko gani sosai baya yi, sannan kuma Allah ya jarrabe shi da karanci na rayuwa. Wato Babakar Kuzu ko gidan kanshi bai da shi a lokacin da yake ta fama da wannan jinyar. Sai dai bayan Ahmad Musa ya samu wannan labari na cewa Babakar Kuzu duk irin gudunmawar da ya bada a Kannywood ba a gidan kanshi yake a zaune ba. Babakar Kuzu Allah ya sa Ahmad Musa a wannan lokacin ya sai masa gida, wanda nan ba da daɗewa ba, ko kuma in ce ba da jimawa ba, Babakar Kuzu Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan yana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suka haɗu da ƙaddara. Muna fatan Allah ya ba su ikon cinye jarrabawar, ko kuma in ce wanda suke da rai Allah ya ba su ikon cinye jarrabawar, waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya Allah ya sa sun cinye jarrabawar, kamar irin su Babakar Kuzu. A wannan cikin bidiyon mun kawo mutum biyu, za mu dakata da bidiyon domin ba ma son ya tsayi. A kuma wancan bidiyon ga waɗanda ba su kalla ba, za su iya zuwa su kalli bidiyon kusan kimanin mutum 6 zuwa 7 da muka kawo a cikin bidiyon, wanda makamancin irin waɗannan abubuwan ya faru da su, wanda ba wanda zai so wannan abin ya faru da shi, su ma kansu ba za su wannan abin ya ƙara faruwa da su ba. Sai kuma mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Mun gode.